maza muna da wani sirri. Duk macen da ta ce tana son ka sai ka gane ba kai take so ba kuɗinka take so, za ta yi kima wajen ka? Za ta taɓa kima ba. Shi yasa inda ma aka nuna macen za ta ce tana son namijin ta fuskar nagartarsa. Yanzu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam attajiri ne mai kuɗi, amma me mata suke gani tare da Annabi su ce nagarta, wanda kuma tafi kuɗi. To haka ko yau kika ga wani ustazu ko wani ya sayyidi ko wani namiji kammalalle na tsatse wanda samun su a yau yayi wahala. Yanzu samun maza na kirki shi yayi wahala, samun matan kirki da yawa ana iya samu, amma namiji na kirki shine samun sa yake da wahala. To in kika ga irin wannan, da ki gidadanci, Bahaushe ya ce da asara gwari gidadanci, ki ce kina son sa. To shi kuma duk mutumin kirki da kika ce kina son sa, ya tabbatar ba matsayinsa na rayuwa kika kalla ba, ina ma matsayin yake bai da shi. Ya tabbatar ba abin hannunsa bane, ina ma abin hannun bai da shi. Musamman in an hada da ke wace ce, to kimarki da darajarki ce za ta karu a zuciyarsa. Ya tabbatar wance Allah take so, ya tabbatar wance kaza take so. Ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala ya ba da izini ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk matar da ta zo ta ce tana son sa, in dai ya ga ta yi masa, to Allah ya aura masa. Kawai sai dai a je a gaya wa iyayenta cewa to fa an ɗaura aure da Annabi, amma banda ni banda kai banda kowa a duniya.